أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da warhaka, ya hidima, ya istihadi, ya soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni ne naku Umar Suleiman garkuwan bege, barkanmu da wannan lokaci. Za mu yi magana ne akan sirrin ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a mafarki. Shi da wannan idan kai kokonto a cikin zuciyarka ko diyan da kai kokonto a cikin zuciyarka, to Allah ba zai gwada ma ba. Za mu ba ku shi, amma kar kai kokonto a zuciyarka kuma kar ka rena shi, kuma kar ka ga kamar saboda rashin wahala shi kamar ba zai ba. A'a, kada kai kokonto, kawai ka yi. Insha Allah zai gwada maka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. Kafin mu fara, za mu dan fara yabo ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan sai mu ci gaba da bayani. Ya Muhammadu Maulana abin yabona, gaisuwa nake miƙo ma da baitukana, na kira ka na ƙura daɗi Ubangidana, ambatanka inda yi da rayuwa da raina, ba zan daina ba har izuwa kabarina. Na yi sallama amsa ya mai gidana, ka shafa laifukan da na yosu dare da rana, kamar liɗifi da yawa ya ɗan amina, kamar fatahi don fituhi na ke roƙona, kamar dafa'i don zulma arufu mai suna, Gibrima babban masanin kalikina. Manzan Allah kar a duba ɗabi'una, a karɓa mani dandai na kaula hagatana, roƙo ya ƙure na kirayi masoyina, an amsa kurin har a jikina, inda na je babu nan na yi wa yauna, bari in juya kurin in waƙe masoyina. Manzan Allah na gaske mai ceto na, mai yin rahama ga kauni har walidaina, dan Allah sirka dago sunana, dan kai ya da haka a shafa batuna, kai daya ne kake iyawa Maulana, sannu Ubangijin kowa mai Madina, kai wa Allah ka ba shi har yayi suna, da kai akai kullu walla har babana, kai kuma ka zam haƙiƙanin Maulana, irin shi yakan fata ya ƙera gwanina, ba dan shari'a ba da na yi batuna, na juya harshen shiru ba za ka ji bakina, annabi ne kurum za ka ji shi a bakina, shi ke ba da maganin har cutana. Sannu na Allah amini ga baitina, kada ka duba tarukan aibobina, san kake goge fushin Rabbu kalikina, shi ke sa halitta fita a rana. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu yano Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da fatan mun shakata a cikin wannan kasida ta yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To,
za mu ci gaba da bayani akan wato sirrin ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ne muku bayani na ce abu ne mai sauki kuma kaka yi kokwanto a zuciyarka ko yaya ne. Abin gande shi ne da farko dai za ka yi nafila, za ka tashi da daddare kafin ka kwanta, za ka yi nafila raka'a hudu, za ka yi nafila raka'a hudu, za ka yi nafila raka'a hudu. A raka'a ta farko za ka karanta qul huwallahu kafa 10. A raka'a ta biyu za ka karanta qul huwallahu kafa 20. A raka'a ta uku za ka karanta qul huwallahu kafa 30. A raka'a ta hudu za ka karanta qul huwallahu kafa 40. Kaga ka gama wato ka gama raka'a ka hudu, nafila raka'a hudu. Sannan sai ka zanna, bayan ka sallame sai ka tofa a hannunka. Abinda za ka tofa a hannunka shine salatul fati kafa 80. ka tofa ka karanta salatul fati, ka daga hannuwanka, wato in ka daga hannuwanka kenan, ka buɗe hannuwanka guda biyu ka daga, sai ka tofa salatul fati kafa 80. Idan ka gama wannan sai ka roƙi abin da kake so. Ya kasance da duk abin da zaka roƙa ya kasance na ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah nuna ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine farkon abin da aka fara roƙo, kafin sannan sai ka roƙi duk wani abin da zaka roƙa. Bayan haka sai ka kwanta bacci. To alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka ga annabi Muhammadu a cikin baccinka. Bisalam ma salam, sai kun ji mu a wani lokacin. Alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun lamunce maku ku yi wannan, sannan kuma ku yi laikin ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ku yi sharing domin yan uwa su ma su amfana, yan uwa masu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma su gani su amfana. Idan kai tura ma wani shi ma ya gani, to kai ma za ka samu wannan ladan. Alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a daure a tura yan uwa masu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da bin channel ɗinmu da kuke yi, mun gode sosai. Channel ɗinmu na Ambato for Life, Ambato for Life, Ambato for Life. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu da'iman abadan. Muna godiya masu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai kun ji mu a wani lokacin, muna nan tare da ku insha Allah.